kuma ya faru? Tashi ka daga safe ko kana mun magana ko gaisuwa ba kamun ba? Yunwa kake ka shiga kicin mana ka duba abincin ka mana. Ha? Da so nake yin fita ne ban da ko sisi shi ne ce bari an maka magana a kamata ka dan bani na ba da ko sisi ina so zan fita ne da. Yaushe ne tura ma da kuɗi? Nawa ne tura maka da nan? Dubu biyar ya tura maka har ka isa ake ka karar da ita. Yanzu da idan ban maka magana ba waye kake so in je in mai magana ba za ka ne fa dole ya kamata a ce fa ga bani ba da kuma kai ma kan ga san ya tsare ba da. Na ce nan siya ma mashin ka ce mota kake so. Da ni ka siya mun mashin da mota da ga abokani na su malam yan koyon suna hawa motoci manya da tun siya shekaran jiya ma abokina almota ki ta canza mai wata babban mota haba da sai ni ne nan kuma zan zo ina hawa mashin a cikin abokanai na ni kenan na zama koma baya haba da sai ma ka duba gani ba girma na bane haba a wannan mulkin baka san waye akan mulkin nan ba kuwa baka san dan liki ba ko lokacin kuna yara shi yasa da muka ga kuna son ku zabe shi muka ce Buhari na yara shi ne kuke yi ya habiba ya habiba ke ce da ke kai lafiya haka kuma sai na ganka a yau bayan da na saba ganin ka bane ya akai ne wai me ke faruwa ne wannan da shi na wani mana haba na ga wai banda ya hana ni kudin kashe sisi banda shi ina son ga kuma sannan ya hana ni kudi bayan yana da kudi ko waye yake so kai sanin kanka ne da dina yana da kudi ke da kenan mako ne ai ana ganin kai da din kamar yake sakan ba kudi to ka sai yanda za a yi ina da yanda za a yi wallahi koya kana ganin wata haka za a yi shi ne koya simple wallahi Dan na subscribe domin samun sababbin wasanni.